malam naji an ce babu kyau a ce allo wanda ake sawa a kabari. Waye ya ce babu kyau? Da ba kyau, ai alama ce ko? Ba rubuta suna ake ba a ce nan alama ce? In ka zo ka gane mai kabarin? Tunda wani dama ai ana so bayan lokaci ka dinga zuwa makabarta. Ita zuwa makabarta akwai ta shirka, akwai ta bid'a, akwai ta sunna. An zo salu sunna ba sa zuwa makabarta. Kana da babanka yana kwance shekara da shekaru baka taɓa biyawa ka masa sallama ka masa addu'a. Dan kaka ji a ce kai ma dan bid'a ne ka fara zuwa makabarta. To akwai na sunna. Zuwa makabartar sunna shine kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirul akhir. Da na ce ka ku je makabarta amma ku je yanzu, za ta tuna muku lahira. Abu na farko da kabari zai maka, ya tuna ma lahira, ya tuna maka ana mutuwa, ya tuna maka ga babanka, ga kakanka, ga ɗan uwanka, ga abokinka, ga malaminka, ga shehinka, ga shugabanka a siyasa, ga soja, ga general, ga sarki, ga malam, ga alhaji. Ka san cewa ashe lahiran nan dai kowa ma yana tafiya. To kaga sai ka rage wani abu. Sannan na biyu ka gane cewa a cikin kabari din nan in ka je za ka musu addu'a, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum. To ni ban ga wani gaskiya dalili da yace wai ba a rubuta sunan mutum a jikin kabari ba, ana dai sa alama, kuma sunan ana sawa shi ma saboda a gane mai kabari. To wasu malamai sun ce makaruhi ne a sa sunan. To kuma yanzu ba a sa sunan ba kabarin bacewa zai. Ko wasu kuma sun ce kaka karanta sunan, karanta sunayen kan kabari yana ka talauci. Zai rika ce masa ga kabarin ma ne ce na gani Allah ya